Wallahi Aliyu, lamarinka gaba ɗaya mana mamaki yake. Saboda gaba ɗaya ka sauya. Yanayinka ma gaba ɗaya ya sauya. Saboda me ban gane ba. Saboda abubuwa da suke kamanceceniya da juna mana. Hatta numfashin da kake yi baka yadda da yadda kake yin sa ba. Ballantana gangar jikinka. Ka bi ka sakarwa zuciyarka gaba ɗaya lamuranka. Allah dakata mala. Dakata. Duk abin nan da kaga ina yi ne abin da na san me nake. Kaga nayi wani abu ne da ya saba da addini ko da zai iya bayuwa da na rasa imani na? Ba fa ma ne ni. Ya zaka zo ka sani a gaba ka dinga gaya min maganganun da ba su ne ya kamata ka gaya min ba. Aliyu, na yarda da kai. Amma ka sani abubuwan da kake yi gaba ɗaya ya kamata ka da cikin hayyacinka. Bai kamata ka saka wa zuciyarka lamuranka ba. Ina gaya ma wannan babban kuskure ne. Kuma shawara ce nake baka wallahi. To naji. Mutum ya ɗauka kansa. Ba za a ɗauka ba. Shawara